Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha mai tarin albarka ta Bahaushiya 24 TV channel. Kamar yadda muka saba, tasha ce da ke yunƙuri da tunatar kawo muku sahihan labarai na ƙasa ko kuma duniya baki ɗaya. Kankanin labaran kamar haka. An gano wata barazanar lafiya da waɗanda suka warke daga cutar coronavirus, wato cutar sarƙewar numfashi, ka iya fuskanta. Ga cikakkun labaran kamar haka. Dubban likitoci sun gargaɗi dubban waɗanda suka warke daga cutar COVID-19 cewa akwai yiwuwar su kamu da ciwon huhu, don haka akwai buƙatar su sake koma asibiti a duba lafiyarsu a nan gaba. Ƙwararru a fannin kiwon lafiya da suka yi hira da BBC sun ce akwai yiwuwar waɗanda suka warke daga corona su samu rauni a huhunsu mai suna pulmonary fibrosis. Alamun na pulmonary fibrosis da a halin yanzu ba shi da magani sun haɗa da rashin yin numfashi, tari da yawan kasala. Anthony McHugh, wani tsohon direban tasi, ya rika fama da waɗannan alamomin bayan an kwantar da shi a asibiti a ranar 6 ga watan Maris sakamakon alamun corona da yake da shi. Daga baya an sallame shi a cikin watan Afrilu bayan an masa magani, amma watanni biyu bayan sallamar, McHugh ya ci gaba da fama da matsalar rashin yin numfashi kamar yadda ya kamata. Idan na yi ƙananan ayyuka kamar hawa bene ko bawa shuka ruwa, yana zama dole sai na tsuguna in huta, kamar yadda ya shaidawa wata kafar watsa labarai. Hoton ƙirjin McHugh da aka ɗauka a asibiti watanni 6 bayan sallamarsa ya nuna wasu siraran fararen layuka da ke nuna alamun pulmonary fibrosis. Za a sake ɗaukan hoton ƙirjinsa bayan watanni 12 a duba idan raunin da ke huhun na ci gaba da taɓarɓarewa. Sam Harry, mamba a kwamitin ƙungiyar ƙwararru masu nazarin ciwon ƙirji (BSTI), ya ce wannan lamari ne da ya dace a mayar da hankali a kansa. Harry ya ƙara da cewa a halin yanzu ba a gudanar da isasshen bincike ba da za a iya gane illar da COVID-19 ke yi wa huhu. Ya ce a halin yanzu ba za mu iya cewa ga tabbacin abin da ke faruwa ba. Yadda aka saba shi ne idan mutum ya kamu da ƙwayar cuta ya warke, bayan watanni 6 ya kamata huhunsa ya koma yadda yake, amma a wannan karon ba haka yake ba, shi ya sa muka damu. BBC ta rawaito cewa wani darasi da aka gudanar a China da aka wallafa a watan Maris ya nuna cewa 66 cikin majinyata 70 suna da rauni a huhunsu bayan an sallame su daga asibiti. Wasu likitoci a Ingila da suka goyi bayan wannan nazarin sun ce su ma sun lura cewa kashi 30 cikin masu corona da suka warke suna nuna alamun ciwon huhu. Harry ya ce an samu irin wannan matsalar a mutanen da suka kamu da ƙwayar cutar SARS da MERS, waɗanda duka nau'ika ne na coronavirus. Gisli Jenkins, farfesa a cibiyar bincike ta Ingila NHS, ta ce akwai buƙatar a yi nazarin matsalar da nufin gano yadda za a magance shi. Saboda damuwar da likitoci ke yi a kan lamarin, NHS ta sanar da cewa za ta buɗe cibiyoyin ƙwararru da za su riƙa kulawa da waɗanda suka warke daga coronavirus. Wannan shi ne ƙarshen labaran, amma kafin haka a taɓa mana ƙararrawa da kuma alamar subscribe domin ci gaba da samun zafafan labarai daga wannan tasha mai albarka. Mun gode.